العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 18 ga watan Ramadan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Sai mun tsaya karshen aya ta 33 cikin wannan sura mai albarka suratu Saba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 34 mai Allah ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن Ubangiji ce wa ma arsalna fi qaryatin da dai ba mu taba turo da wani manzo ba cikin wata alƙarya min nazirin ba mu taba turo wani mai gargadi ba illa qala mutrafuha fa sai ka ji mani limta cikin wannan alƙarya suna cewa inna bima ursiltum bihi kafirun sai da mummune fa dangane da abin da aka yi koko da shi mun kafirce ba mu yadda ba. Galibi waɗanda suke yin imani sun fi zama daga cikin masu rauni, talakawa, marasa shi. Galibin waɗanda suka fi kangarewa Allah su ne masu mulki da masu dukiya. Ana samun kaɗan su ansa kira, to amma kuma mafiya yawa ba sa ansawa. Shi ne tambayar da Abu Sufyan wato ya ta karo da ita lokacin da suka je kasar Sham da sarkin Rum ya tambaye shi. Yaya yanayin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke? Shin manyan mutane ke bin sa ko kuma talakawa? Sai ce a talakawa ne suke bin shi. Yace da matan su ne mabiya annabawa. Da matan su ne masu neman gaskiya duk inda take. To da haka illa qala mutrafuha fa sai kaji maniyamta garin suna cewa inna bima ursiltu bihi kafirun. Wa qalu kuma su ci gaba da cewa nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Mu ne muka fi yawan dukiya, haka mu muka fi yawan yaya. wa ma nahnu bi mu'azzabin ko mu ba za a azabtar da mu ba. Gani suke yadda a nan duniya dukiyar su ke kare musu dokoki su yi aiki a kansu a inda ba a aiki da dokar Allah, to gani suke a lahira ma idan an je dukiyar su ko ƴaƴan su za su kare su. Sai Allah ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru walakinna akthara الناس لا يعلمون. قل كثير دسو إن ربي للي أبنجدنا يبسط الرزق shike shimfida arziki liman ya sha ga wanda ya ga dama ya ba mutum kuma irin nau'in arzikin da ya ga dama ko kuɗi ko kadara wa yaqdiru kuma shike kuntata arziki alqadaru anan ba alqadaru na kaddarawa ne alqadaru na kuntatawa kamar yadda yake wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah kamar yadda yake wa zannuni izzaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi yani fa zanna an lan nudayyiq alaihi sai ya tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Ubangiji shi ke shin fada arziki ga wanda ya ga dama kuma shi ke take tashi ga wanda ya ga dama walakin na aksaran nasu la ya'lamun sai dai mafiya yawan mutane ba su san haka ba. Tsammanin su dabarar su ke ba su arziki ko kuma su ƴan mungana ne gadon suke da haka suka samu. Ballanta lafiya Allah ya godiya kan abin da ya ba su. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. وما أموالكم ولا أولادكم
dukiyoyinku ba su isa ba, haka ma ƴaƴanku ma ba su zanto ba illati tuqarribukum cewa wai za su kusantar da ku indana a wurin mu zulfan wani kusanci. Da dai dukiya ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba in ba ka bi Allah ba, haka kuma yawan ƴaƴa kasancewar ka dan dangi wannan ba zai sa ka samu shiga wajen Allah ba sai in ka bi Allah. Yo inda dan dangi na sa samu shiga wajen Allah da ranar tashin kiyama ƴan tana sun more ba su da kowa yawa ba a duniya. In kuma dukiya ake bukata da mutanen Japan da Amerikawa shikenan su ne za su shiga aljanna first class kenan. To amma wannan ba zai amfani ba, dole sai mutum ya bi Allah. Illa man amana, sai fa wanda ya yi imani wa amila salihan kuma ya aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da sunnar annabi, ya dace da koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ulaika to irin waɗannan fa lahum jazaa'u dhifi, suna da sakamako abun ninkawa bima amilu sakamakon aikin da suke, saboda aikin da suke. Wa hum fil ghurfati aminun, su suna cikin waɗansu manyan dakuna aminuna amintattu suke ranar tashin kiyama. Suna cikin gidajen aljanna kenan, su ne ghurfat lahum min fawqiha ghurafun mubniyatun tajri min tahtiha al-anhar kenan. wallazina yas'auna fi ayatina, amma waɗanda suke yin himma suke yin aiki ba ji ba gani tukuru shine sa'ayat akir fi ayatina dan lalata ayoyinmu ko bujire mu ayoyinmu ko fada da koyarwar mu da muka aiko manzo da ita, mu'ajizina suna kokarin kubuce ma azabar Allah ko umarninsa da hannunsa. Ulaika fil azabi muhdarun, irin waɗannan ababan halartowa ne cikin azabar Allah a gobe kiyama. Dukkan wanda yake kokarin kaucewa Qur'ani, wanda yake kokarin kaucewa koyarwar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine barazana da Allah ke masa. A ranar tashin kiyama za a halarto da shi cikin azaba. Allah tsare mu. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. التي قل كشيء إن ربي للي أبنجينا يبسط الرزق لمن يشاء ينا شمفنا أرزكي قوان يسو من عباده تكن باينسا ويقدر له كما ينا كنت تاشي قوان يسو وما أنفقتم من شيء دكم أبن دكوك سير ندوكيا كومن كدنتنت كومن يوانتا فهو يخلفه أبنجي شيني زي ما يقربن سدولي ba abin da za ka kashe don Allah face Allah ya mai maka gurbinsa da wannan sa. In ka ga ka kashe kuɗi cikin tafarkin Allah ko ba a mai ma gurbinsa da wani ba, to abin da ke faruwa shine kila baka yi dan Allah bane ba, sai zan to ya tafi a banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Baka yi dan Allah ba, gashi tafarkin Allah ne amma kai dan neman duniya, wannan sai kudin su tafi ba abin da zai mai gurbinsa. Amma duk wanda ya ciyar da dukiya ko min yawanta ko min kankanta ta inda Allah ne sai ya mai masa gurbinta da wata. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Ubangiji shine biyayyen mai arzikawa, dan shine arzikin sa baya karewa. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace babu wani yini da rana za ta keto cikin sa face sai malaiku guda biyu sun sauka daga sama. Yaqulu ahaduhuma اللهم أعط ممسكا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. ملائكو بي كل jiya sun sauka, yau ma sun sauka, goma insha Allah za sauka, haka jibi haka gata. Ba wani yini face malaiku guda biyu sun sauka daga sama sun yi shela. Ɗaya daga cikin su abin da ke cewa ya Allah don mai siyar da dukiya domin ka mayar masa da gurbinsa, abin da ya ciyar ka mayar masa da gurbinsa. Ɗayansu kuma yana cewa ya Allah duk marowaci wanda baya fitar da haƙƙinka, wanda baya kyautayi, baya taimaka ma dangi, ya Allah ka gadar masa da hasara cikin dukiyarsa. Wannan abin shi ke bayyana cikin mutane. Mala'ikun nan guda biyu kullum za su yi addu'a. Shi yasa sai kai ta samun kuɗi baka zumunci, su kuma kuɗin sun ki zama. Kai kuma ba zumunci kake ba, kai ba taimaka ga gajiyayyu kake ba, kai ba taimaka marasa lafiya kake ba. In dai kaje kashe hanyar kuɗi ta hanyar Allah, to sai shaitan ya zo ya kawo waɗansu hanyoyi ka kashe kuma a banza babu lada. A shirme baka abin nan ba,
da haka kowa sai kokarin taimakawa addinin musulunci, taimakawa danginsa, taimaka ma talakawa da dukiyarsa. Idan kana unguwa kana wadata yanzu kasance wadatar nan ana jin kanshin ta burkusa a makwata do ana ji da sauransu. Amma ka wadata kuma kowa da cikin halaka da kai sai kai kadai, wannan bai dace ba ko ana ba. sai Allah ya ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون ويوم يحشرهم أنبتا مسرانا لألا زي تارى سسومتاني كوسو حالتا قباطايا يوم يجمعكم ليوم الجمع كنا جميعا قباطايا ثم يقول للملائكة سنن الله يسيد ملائكو أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون shin waɗannan ku suke bautawa ka san cikin kafiran larabawa na makka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke bautar mala'iku أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون shin da gaske waɗannan ku suke bauta ba ai Allah ya san su suke bautawa shin da gaske ku ne kuka sa su ai Allah ya san ba mala'iku suka sa su ba amma dan ya kunyatar da su wasu bautar kanu ya budun kalu sai malaiku ce subhanak sarki ya tabbatar maka ya Allah ka fi karfin a sa maka kishiya ko mu ko wani mu mun ba mu isa ba a ce mu ne kishiyoyinka anta waliyuna min dunihim kai ne majibincin lamarin mu ba su ba kai ne abin bautar mu kai muka yaya mu mun yadda mu zama bayi gare ka ba mu yi kyamar haka ba sannan ko mu ce waɗansu su zo su bauta mana ai duk wanda ya ce bauta Allah ba zai tafi kuma ai masa mai ba bauta ba dan ya san bai cancance ta ba dai in har zai yadda a bashi wani bangare na bauta to shi ba zai bauta Allah ba sai shi ma ya sahiqul ibada kenan ina fata ku fahimta ai malaiku ba sa kyamar su zama bayi ga Allah ibadun mukramun bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun lan yastankifa al masih an yakuna abdan lillah wa lil malaikati al muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a da kai annabi Isa dan na Maryama bai taba kyamar ka ce masa bawan Allah ba so yake ka ce masa shi Abdullahi ne so yake ka ce masa shi Rasulullahi ne dan zancan sa na farko a duniya kana inni Abdullahi yake ni bawa nake ga Allah zancen da ya fara yi a duniya ce to ya zai ka mutum ce masa bawan Allah haka malaiku ma da haka duk wanda ya bauta malaiku ko ya bauta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya bauta Jibril ko ya bauta annabi Uzairu ko ya bauta annabi Isa ranar tashin kiyama za a kunyata shi yadda za a tambayi waɗannan a tambayi malaiku a haula'i iyyakum kanu ya'budun haka Allah zai ce da annabi Isa dan na Maryama da mahaifiyarsa a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah nan mala'iku suka ce subhanaka anta waliyuna min dunihim kama zace subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. wannan ranar duk wanda ya bauta wani ba Allah ba haka za ku yi tafi sai a kira wanda ka bauta a tambaye shi nan an tambaye malaiku can an tambaye annabi Isa dan na Maryama to wa za a kyale ba za a tambaya ba duk ko ta wasuli akai da kai ka kyale baka hana ba to sai an tambaye ka ranar tashin kiyama kai ka shar'anta mutane wannan da izinin ka suka yi da yardarka ko sun yi ne bayan mutuwarka idan sun yi ne bayan mutuwarka ka fita ba kai ka sa su ba in sun yi ne da yardarka da amincewarka to wannan kenan
zaka ansa tambaya kai da kanka kenan. bal kanu ya'buduna al-jinn, malaiku sai su ce a bari ya'buduna al-jinna, su waɗannan mutane ba mu suka bauta ba aljanu suka bauta ba. Ya sun bauta malaiku za ce sun bauta ba aljanu. Dukkan wanda aka bautawa a duniya idan ya yarda da wannan bautar to kaga bauta ta tafi zuwa gare shi kenan, ta zama bauta an yi shirka kenan. Idan shi bawan Allah ne salihi ba da umarninsa ba da yardansa ba, kamar da annabi Isa yake, kamar da annabi Uzair yake, kamar da malaiku suke, to bautar tana karkata ne zuwa ga shaytan. Da haka Allah ce alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. تنون da haka malaiku ce bal kanu ya'buduna al-jinn, aljanu suka bautawa dan su suka rude su suka yi. Da haka tun da rudin aljanu suka yi wannan bautar ba ta zuwa gare mu, tana komawa zuwa ga wanda ya rude su ne. Aktsaruhum bihim mu'minun, da yawan su ai sun yi imani da aljanu ne, sun sakankance aljan ya san dai sun sakankance aljan na iya taimaka musu, da haka suke tsafi suke sihiri. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا. to a yau fa sashin ku baya mallakawa sashi wani amfani wala kuma cuta. Ba wanda zai iya amfanar da wani abu, ba wanda zai iya cutar da wani abu. Kullu nafsin bima kasabat rahinatu, kowace rai dangane da abin da ta aikata shine zai dabaibaye ta. Kowace rai za a tambaye ta aikin ta. Wani ya zo ya ce ya tsaya maka, ba wanda ya ce ya tsaya maka gobe kiyama. wani ya ce a'a wannan zai maka amfani. al-yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu fadawa waɗanda suke sun yi zalunci mu ce da su zuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibun, ku dangane azabar wuta wanda ita da ku kasance kuna karantawa idan an fada muku. Dangantaka ne ba wanda ka fita da ku, to da ba zai amfani mahaifi ba zai amfani da ba. Dangantaka kuma ta mace, amma mata ba za ta amfani miji ba zai amfani mata ba. In kaga juna sun yi wa juna amfani, to kowa yana da wani kaso na imani. Amma duk wanda ya zo ba imani ya ba magana, kana da wani kaso na imani. An samu tangarda wajen fara'id, ko an samu tangarda ka aikata waɗansu kaba'ir fi ma bainaka wa bain Allah, to anan sai ceton mai ceto ya taimaka maka, dan Allah ya yarda da imanin ka, dan la yarda da ibadi al-kufr. Yarda da imanin nan ko akwai tangarda cikin aiki, to ana tsarin ceton mai ceto ya cece ka. In baka sa ka dace da ceto ba, to ne zaka shiga cikin wuta ya maka zaba, amma ba za ka dawo ba. Shi ne labarin mutum ne ba zai dawo ba. Ko zama mutum gadi ne ko ai ba wanda zai fata ya shiga a ce ko da ba za a dawo ba. To ballan sana ko mutum ya mutu ba imani ya zo da kafirci, to da ma san inna Allah rabbul ibadil kufr. Allah ba ya da kafirci mutane. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وإذا تتلى عليهم آياتنا إذا أنكرت مس آيوي مبينات وطن لسك بيننو أبيلي قالوا سيستي ما هذا wannan fa ba komai yake ba illa rajulun fati mutun ne irin mu yuridu an yusuddakum amma kana yabudu abahukum so kawai yake ya kautar da ku daga abin da iyayen ku suke kai haka suke zargin annabi wai ya zo dan ya saba wa al'adar mutanen gari ya kautar da mutane daga abin da suka gada iyaye da kakanni wa qalu har sai ta sun ce ma hada illa ifkum muftara
ai abin da yake karantawa ba komai bane ba illa ifkun face karya muftaran abin kirkira. wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, haka kafirai suka faɗa ma gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai bane face sihiri mabayyani. haka suke wani lokacin su ce sihiri, wani lokacin su ce karya, wani lokacin su ce tatsuniya, haka dai kalmar su ta sha bambam, amma duk sun yi tarayya wajen abu da yake ne kare da abin da aka yi. wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, ai ba mu taɓa ba su wani bangare na littattafai yadrusunaha da za su iya karantawa ba. abin nufi mutanen Makka ba ta turo musu da wani jakada ko manzo ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhir, ya zuwa gare su ba mu taɓa turo da wani mai gargadi ba qablaka tun kafin ka. ba wani littafi da aka taɓa sauko musu, babu wani mai gargadi da aka taɓa turo musu. to da haka me yasa kuma kai za su kare ta lokacin da ka zo. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. a cikin nan akwai bangare na lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun karyata ka ba yanzu ne farau ba. wa kazzaba alladhina min qablihim, dama waɗanda ke kafin su sun karyata manzanni. wa ma balagu, suna yanzu kafiran yau da aka turo ka zuwa gare su, ma balagu mai ishara ma atainahu, abinda suka kai na karfi da ci gaba bai kai 1/10 na wanda muka ba wadancan na ba. har yanzu kaga wannan ayar tana ƙara jaddada a da can an samu ci gaba da hadara da civilization da wayewa da karfin siyasa, tattalin arziki, soja, wanda na yanzu ba su da shi. wa ma balagu, suna yanzu ba su kai ni ishara 1/10 na ma atainahum abinda muka bai wa kafiran da ba. bakar da rusuli, amma ta sa kare ta manzanni na duk da irin abin da na ba su din. ba kai fa kana nakiyar, ku duba tarihi yaya narkon azaba ya kasance a kansu. me aka yi wa adawa, me aka yi wa samudawa, me aka yi wa fir'auna, me aka yi wa wani da wani. ku duba tarihi ku gani yaya sun ji da daɗi da suka kare ta. ma'ana a ce da Allah ya ba su, kaga mai ishara 1/10. a wani larabcin ma suka ce shi mai ishar shine ushurul ushri kenan, a kasa abu gida 10, kashi ɗaya sai a raba shi 10 sai a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 100 ba. waɗansu ma suka ce a 1 cikin 1000 kenan, domin asalin al'ushuru shine 1/10, al'ashiru shine idan an kasa abu gida 10 a kasa ɗaya kuma 10 a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 100 ba. al-mi'shar sai zanto wannan 1 cikin 100 shi kuma a raba shi 10 a ɗauki ɗaya, ba ya zama 1 cikin 1000 ba. to shine mi'shar ma atina ku, abinda duk aka ba mutanen yau bai kai 1 cikin 1000 na da ba, ko ka ce bai kai 1 cikin 100 na da ba, ko ka ce bai kai 1/10 da ba, kamar yadda malaman larabci suka yi sabani dangane da mai sha din. hal huwa al-ushru aw huwa ushru al-ushri aw huwa ushru al-ashiri wal ashir huwa ushru al-ushri, sai zanto mai sha huwa ushru al-ashiri, ya zama 1/1000 ke. to kaddara ma adadin da ya fi kowanne kaɗan a ce duk ci gaban duniyar nan da kwamfuta da duniyar wata da aka ce da komai da fax da talent 1/10 na gani. a ce yanzu kawai ci ake, ita fa duniya an riga an cinye, suka hannu ne ake muka zo muka samu. haka shi ne an riga an cinye abincin, aka zo ana katsewa ana sudewa, kuma sai wani yake kafafa da yana ci gaba, yana tafiya ya rike salula, baya jin abin da Allah ce ko manzon Allah ce, yana tafiya yana girma kai dan yana da fax, dan yana da kaza, dan yana da kwamfuta. haka kawai dan kawai a gidaje. tun da riga an yi binnanci tuntuni sai baka sani ba, an yi binnanci an wuce. wa ma balagu mi ishara ma atainahum, na yanzu ba su kai 1/10 wanda muka bai wada ba. amma menene abin da yasa suka bijire? falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm, lokacin da suka samu duniya sai aka kawo musu addini dan su hada, sai su ji dadin duniya kuma su ji dadin lahira. amma ana kawo musu addini sai suka ce ai mu injiniyoyi ne, mu masana kimiyya ne, mu mun je duniyar wata, mu mun yake rike da ba ruwan mu da wani abun nan, addini kare shigar mana gaba. kafiran yau ma abin da suke jin tsoro a ce addini ya gar musu gaba. wallahi inda ake zaka yi ta sallah, Amerika za ta gina ma masallaci. amma abin da suke jin tsoro musulunci ya zanto shine super power, musulunci ya shiga kotu, musulunci ya shiga ma'aikatar ilimi, musulunci ya shiga ma'aikatar kiwon lafiya, musulunci ya shiga ma'aikatar dukkan wata ma'aikata ko ta yada labarai, shine abin da ba sa so. to yana da ruwa da tsakiya cikin rayuwa kenan. amma in za ka yi sallah kai kadai kai ta shafa, fito waje kuma tsarin ma'aikatar ilimi sai yadda aka samu masana sun tsara.
tattalin arziki sai da masara suka tsara a yi riba a bayar da bashi da ruwa wannan duk a kyale mutane su kayan su suka dama kaga sun ma farihu bima inda hum min al-ilm shikenan abin da ya halakar da na shi ne ke halakar da yanzu har yanzu sai ga mutum ya waye musulmi amma ya kai magana shari'a musulunci wacce ke kai hakuri ba mana secular state bane ba to dan Allah in ma kana secular state kana cikin secular state ne ka anji kai secular ne ake ba secular bane ba kasar da anji kai ita secular ce amma kai secular ne kuma yanzu dan Allah za a tashi ka ranar tashin kiyama a ce ma rabbuka sai ka ce ya ubangiji na rayuwa secular state ma dinuka ubangiji a Najeriya na rayuwa ko ba ta da asiri wa ma nabiyuka kace secular state in kasa sun yadda kasa ta yadda za ta yi arnanci ke za ta yi da arnanci ne musulmi sai ta addini kake to wai sai magana a musulunci sai wani sai a secular state ake a yanzu ko menene secular state yanzu ba yau ba hutun kirsimeti ake ba kuma za a yi hutun sabuwar shekara kuma za a zo a yi good friday kuma za a zo a iskar monday dukkan waɗannan hutun ba na addini bane dukkan waɗannan ba addini bane ba in secular state ne mai hada Najeriya da iska ta monday ko mai hada da good friday ko mai hada da hutun sabuwar shekara shi january da february da ake amfani da shi a kalanda waɗannan watannin ba na addinin su bane ba sunayen gumakan rumawa ne idan haka ne sai a ce to kara yi amfani da muharram kara amfani da january Najeriya ta samo wa kanta wani wata mai kwana 20 ko kwana 15 shi kenan ta zama Najeriya sun saba ruwanta da kowane addini amma a ce wai ga kasar da bata da addini ƙarya ne hutun ladi da duk abin da aka sa mana a cikin asibiti na hoton cross duk ba arnanci bane ba shi kenan yanzu mun ce za mu yi addini sai wani ya ustaz ku yi hakuri mu a secular state ba za mu yi hakuri ba inda kan wannan ba za mu taɓa yin hakuri ba ko na ku yi yau waye zai mutu a secular dan Allah waye ke sai ya mutu a secular kuma ka ji mu bijirewa Allah gaba daya sai ka zo ka mutu sai a ce to shikenan a yi masa wanka a yi masa likafani a kai shi kabari a yi masa addu'a a yi masa menene duk wannan da za a yi maka ina inda constitution ya tare da a yi maka sai kuma ka dawo musulunci tunda shi musulunci yana da hakuri kuma sai a yi maka gata ina constitution ya tare da yadda za a binne ko yadda za a yi maka sallah ko yadda za ka kai abin nan dole sai ka dawo addini duk wanda yake sarkace constitution cewa shi kaza kaza wani nau'i ne na ridda ba mutum zai bai sani ba nau'i ne na ridda mutum zai bai sani ba dole sai ka dawo cikin addinin ka kuma yanzu yanzu misali idan Kano da Maiduguri da Borno da Sokoto wallahi ba su da hujja a gaban Allah in ba su shari'a musulunci kun san saboda me shari'a dole sai ba mutahabi ba ce ba dole ce tunda dole sai ka ga dole mutum yi in bai ba kuma ya lahira ya bayani na biyu constitution din da gwamnonin mu suka yi rantsuwa za su yi aiki da shi ya ce da yi a cikin rashin yin shari'ar ma saba constitution din ne ba nan gurin ba Antony General na tarayya ya fito zai ce constitution yan da yake da shari'a bai cikaro da me ba bai cikaro da constitution ba har ne fa Antony General tarayya ya ce ku yi shari'ar ku bai cikaro da shari'a wa amma duk da haka waɗansu rudaddu daga cikin mutanen mu ko cikin sarakunan mu ko cikin gwamnonin mu ko yan majalisa a Musa Kila Sirki ai tsoro ake ji ustaz ya abubuwan sai an ba hankali me za a ba hankali a ciki wannan mana ya bi a hankali a fahimtar da kai ya bi a hankali ke a definition din bayanin ka kuma da mutum saboda haka lalle sai an tabbatar da shari'a musulunci ana so a zauna lafiya a sami yaduwan arziki a je kuma a shiga aljanna amma matukar aka yi wani abu da wannan ba Allah ba to inna rabbaka labil mirsad ubangiji na jiran kowa shekara 4 za ka yi shikenan ko ka sake koma ko baka koma ba koma ma a ƙara 4 a ƙara wata 4 a ƙara wata 4 ai za a zo ranar da 4 ta ka kare shine mutuwa law damat li ghayrika ma wasalat ilayka kujerar da kake kai da dawama ake yi da yanzu kai baka samu ba amma dana wa ake fiya soka yadda kai maza ka dana ka soka to sai kai maza ka tabbatarwa musulunci martabar ka sa masa riga ta girma da karamci kafin ka soka ya kasance musulmi na gari bayan Allah masu tahajjudi 10 karshe za su shiga su sa ka cikin addu'a ba za su manta da kai ba wallahi duk wanda yawa musulunci wani ta goma shi ba za mu manta da shi ba cikin 10 karshe kamar yadda duk wanda ya lakace masa hanci ko ba za mu manta da shi ba haka ne kuma gaba ne wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balagu bi shara ma atainahu
fakazzabu rusuli fa kaifa kana nakir lalle waɗanda suke kafin na yanzu sun karyata manzanninsu tare da cewa na yanzu abinda aka ba su bai kai 1/10 na da ba fakazzabu rusuli amma na dadin so karyata manzannina fa kaifa kana nakir ya narkon azaba ta kasance a kansu قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. Allah ce kul ka ce da su inna ma a'izukum bi wa'ida ni ina muku wa'azi da abu ɗaya ne kalma ɗaya bi wa'ida bi ma'ana bi kalimatin wa'ida. Wa'azi na kira na zuwa kalma ɗaya ce ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum kenan. An taqumu lillahi masna dukan ku tashi domin Allah masna wa furada. Imma biyu imma daidai ma'ana mujtami'ina ko kuma afradan. Daidai ko a haɗe duk ku tashi ku yi tafsirin tafakkaru ku yi tunani. Tashi anan ku himmatu ba wai tashi allazi huwa zidul qu'ud ba. A'a tashi ne yin tunani, tashi ne himmatuwa wajen nemo gaskiya. Ku yi shiru ku yi tsayi ku yi tunani ku ji abin da ake karanta muku na ayoyin alqur'ani. Shin yayi kama da san rai? Shin yayi kama da zancen bil adama? Ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin sun yi kama da san rai? Shin sun yi kama da zancen bil adama? Thumma tafakkaru. Ku gane ku tuna ku ƙara tunawa dai. Ku nutsa cikin tunani ma bi sahibikum min jinna lalle fa abokin ku baya da haukatar da ma'ana ma abucin ku da aka turo muku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wakaci bane ba kamar da waɗansu ku suke riyawa ba haka bari ba in huwa illa nadhirun lakum ba ko me yake face mai gargadi gare ku bayyana yadda azabin shadid tun kafin azaba mai girma su zo muku imma a nan duniya imma a lahira imma duka biyu domin dukkan wanda aka gargada aka ce ga abin da Allah yake so ga abin da manzon Allah yake so suka yi su abin da suke so to shi kina ubangiji na nan jiran su shi Allah yana son kaza manzon Allah na son kaza kai bukatar ka in kana so ka zama mummuni mace ko namiji dole ka dace da abin da Allah ke so wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi ai bai dace ba ga mummuni mace ko namiji idan Allah ya zartar da wani al'amari kai ya zanto kana da zabi Allah ya ce kai kaza sai ka ce a'a kana ganin yanzu lokacin abin bai ba ko kaza kai ta bada wani uzuri wanda baya zama uzuri qul ka ce da su ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah ba na tambayar ko na abu na lada ba na tambayar ko na wani abu na sakamako cikin abin da nake kisar muku ko kuma a'a abin da nake tambayar ku fa huwa lakum abu ne da ku ya shafa abin nufi ne wannan aya daidai take da ayoyin da suke kore cewa manzon Allah baya neman haraji a wurin mutane don kisar musu da sako na ubangiji ma za'altukum min ajrin fa huwa lakum wannan gargadi na ku ne kyauta in ajri illa ala Allah la dana baya wurin kowa sai wurin Allah in anan wurin daidai ka ce ma kamar na fiye illa ala Allah la dana ba akan kowa yake ba sai wurin Allah shine zai bada sakamako wa huwa ala kulli shay'in shahid lalle ubangiji mai shaida ne kan komai in na isar muku ya sani in kun an samu ya sani قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب قل كسيد سوء إن ربي يقذف بالحق وبنجي نافينا بين دسكيا يقذف بمعنى يبين كما يدى إمام قتادة يفسر أما لفظ قذف كيف أبو كذا وما بين شيء نعم كذا
yaktubu bil haqq ubangiji na bayyana gaskiya yana bayyana sako ta fuskar wahayi allamul ghuyub kuma shine masanin dukkan abin da yake fake idan ya umarce ka da abu ko da zahiri kana ganin akwai cutaswa kai a mahangar ka ce amma a mahangar Allah ta'ala ba cutaswa a ciki qul jaa al haqq kace da su gaskiya fa ta riga ta zo shine alqur'ani gaskiya ta riga ta zo sune hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'idu al-batil ana nufin shaytan shine fasara magabata kamar sa Abdullah dan Abbas da wannan sa wa ma yubdi'u al-batil shi iblis fa baya iya farar halittan wani abu wa ma yu'idu kuma baya iya farfado da shi in ya mutu wannan duk kaddara ce ta Allah shi kadai wani wanda ba Allah ba baya tarayya da Allah cikin farar da halitta ko cikin maimaita halittar bayan mutuwarta shine wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id sai ce bi walau tara qul in dalaltu kace da su in dalaltu in hanna bata akan abin da nake kiran ku fa inna ma adillu ala nafsi to ai bata ne ce fa ku aikin ku ni in yana wa kun rike na ku kun ce ba za ku taba yarda da ni ba to kuma sai ku rumun nawa dan me kuma za ku yake ni ku kyale ne bata na ne kadai shafa wani hidayatu in ko na shiriyu fa bima yuhi ilayya rabbi to abin da sanin shiriyu wahayin da Allah ke mu ashe ba yanda za a ka shiriyu sai ta wata hanya sai ta hanyar wahayi in ba ta hanyar wahayi ba duk kokolwarka duk hardarka duk fahimtar ka ba za ka gane gaskiya kai duk abin da za ka karanta ba ta karba Qur'ani ko hadisi ka karanta ba ta kanka lokaci kai ba za ka taba samun shiriya ba ta musulunci sai ka dawo kuma ka karanci musulunci ka zama sabon almajiri karkashin Qur'ani karkashin hadisi an gane ko innahu sami'un qarib ubangiji na kusa yake kuma shi mai ji ne ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد ولو ترى عند ذاك هنغوس إذ فزعوا لوكتين da suka razana suka dimauta waɗansu malaman suka ce lokacin mutuwa kenan domin wanda suka kafirce mu ubangiji lokacin mutuwa mala'iku za su rinka dukan su ta gaba ta baya walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab al-harim fa kayfa idza tawaffatuhum al-malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum malaiku za su rinka dukan su inda za a nuna maka majigin lokacin da kafiri zai mutu malaiku na dukansa idh fazi'u lokacin da suka taimauta suka rikice fala fauta a lokacin fa babu kubuta da za ka hango wannan abin da ka ga abin mamaki wadanda suka ce walau tara iz fazi'u inda qiyamihim min quburihim yayin da suka fito daga cikin kabari za su fito a rikice sun kadu sun razana daidai ranan da mummune za a amintar da su daga wannan tsoron wa hum min faza'in yawma idhin aminu ranan da za a amintar da mummune kenan innal ladina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun لا يسمعون حديثها وهم في مشتهى أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر فلقي سنة بلد هم بلد أشياء كافرين لوكسن تاشي daga cikin kaburbura wannan suka ce walau tara iz fazi'u lokacin da suka ga malaiku sun yi sahu a gaban ubangiji wajen rabbuka wal malaku saffan saffa dole suke a ce ku kama wani a tafi da shi da za ka ga motar da kafirai suke cikin nan to da kaga abin mamaki jawabu laudan an shafi fala fauta ai fala da jasa babu kubuta babu tsira wa ukhidhu za a danke su ne min makanin qarib a wuri makusanci ba su yi wa Allah ne ba in a duniya suke suna kai suna komawa a kusa suke in sun mutu suna cikin kabari haka a kusa ne ballantana kuma a filin kiyama shine wa ukhidhu sai a danke su min makanin qarib a wuri makusanci wa qalu a wannan lokaci sai kaji sun ce amanna bihi yau dai kaman yadda da alqur'ani laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq yau mai tawi da huba ranan fasar da duk bakin aka ga so kasa gane ba to yau mai ya ce tawiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusul rabbina bil haqq ranan wadanda suka yi wurgi da alqur'ani suka yi wurgi da shari'a musulunci suka yi wurgi da hadisi
a ranar za su ce karja rusul rabbina bil haqq ashe abin manzannin Allah dai sun zo da gaskiya ashe gaskiya ce ashe an faɗa mana ne mun kiji ashe abin gaskiya ne fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana akwai wanda zai cece mu yau akwai mateta da za su cece mu aw nuraddu ko kuma dai za a mayar da mu duniya fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal bi aikin da ba irin wannan ba mu warkar da constitution mu kasa qur'ani mu sa hadisi mu yi aiki da qur'ani da hadisi ba da sarai ba za a mayar da mu duniya mu gyara ko kuwa za a mayar da mutane wa qalu amanna bihi suka ce wai mun yi imani da shi ubangiji ce wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id yau ina za su iya karbar sakon imani a yanzu min makanin ba'id a wuri mani sanci in ka je kiyama ai kai da matsalar imani kuma kun yi nisa da juna dan lokacin imanin baya da amfani kenan idan ka yi a farfajin kiyama sai ko da kana duniya mala'ika ya zo ya fara taso ne kace amanna ba za ka karba ba وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما أي إذا رأي يازو مكان جماعة أنجاور يازو مقوبلو لوكتن كودا كاتي ما كاتو بكاير سيئن سلاكي أيكي ذاتي ما أسو كبروا وانا نسكي ما قادنك سوكما غير ذاتي إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده ita ka samu lakar Allah ki zai gadi da ita ga bayi waɗanda ma cikin bayinsa wal akibatu lil muttaqin da haka bai kamata mutum ya bata lokaci ba duniyar ta kare ba duk dan shekara 40 shekara 50 fa an riga an yi hawa gangara ake kar ku sai fatan mutuwa nake mana manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yace galibin shekarun al'umma ta 60 ne zuwa 70 to dan girman Allah kana da shekaru 70 ka riga ka dauki 40 ba an yi tudu ba sai gangara ba to ballantana yanzu ka riga ka kai 70 din ko kana 55 ko 56 ko 60 nan gaba idan aka jima ba sukari ka dana jin dadin sa sai dai ka sa a sau maka sweet amma ka dana shan sukari romo idan an yi maka dage-dage a gida ka dana jin dandanan sa sai ga ana maka dage-dage yana kanki amma kana cewa baka yakuwa ko rama kar ta mun dake maka dage ana magana ga koyi alhaji kana sai a kawo rogo da gida wallahi haka duniya take wallahi kana nan da ranka sai kai expire ba sani ba to kai expire kenan a lokacin ka ba da expire kenan to baka bi Allah bane karfin ka kuma sai lokacin nan sai ka rike karbi kace zaka ja ubangiji kuma dan fara su zaka wayo zaka wa ubangiji da haka kowa sai ya gyara tun da sauran lokaci wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush kun san ramadan ne wannan karatun ji ya kamata mu dan ji ne 17 ga watan ramadan ko ranar da aka yi yakin badar da haka na tsaro karatu to sai Allah ya kaddara sai yau sai ku karba da zafi ranar yaki ce yawmul takal jama'a ke da yawmul takal jama'a da haka sai a karba haka wa anna lahum at-tanawush to ta yaya za a ba su imani at-tanawush shine karbar abu ta yaya za su iya karbar imani a lokacin nan wadansu malaman suka ce at-tanawush shine ar-raj'atu ila ad-dunya ta yaya za a mayar da su zuwa duniya ba zai yi ba wa anna lahum at-tanawush ta yaya za a dawo da su zuwa ga duniya min makanin bai da gauri mane sanci shine lahira ai tunda sun je can kuma sun yi nisa da duniya ba su ba ita wa kad kafaru bihi min qabl ai da kan sun karyata sun kafarta abin da ake karanta musu wa anna min qabl wa yakzifuna bil ghaibi suna magana ta jahilci shine yakzifuna bil ghaibi magana ta kace fadi tashin tabbas min makanin ba'id a wuri wanda yake mani sarki lokacin da suna duniya ganin suke lahira ta yi nisa da yawa وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب وحيل بينهم وبين ما يشتهون sai a shiga tsakaninsu da abin da suke so yanzu suke su yi imani to sai a shiga tsakaninsu da imani a hana su yin sake so suke a dawo da su duniya don su gyara aikin sai a shiga tsakanin su da abin da suke so don ba za a dawo da su duniya din ba an gane ko shine wakila bainahum wa bain ma yastahuna sai a shiga tsakanin su da abin da suke bukata suke sha'awar yi kama ko ila bi asiya'ihim min qabl kamar yadda aka yi da makamantan su na da asiya'ihim bi ma'ana amsalihim wa ashbahihim makamantan su na da kafare su ma haka suka ki imani sai da suka ga wahala sai ce mun yi imani ko da fir'aun sai da ya ga mutuwa hatta idza adraka al-gharq
qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin. Allah ce al'ana a yanzu ne zaka yi imani? Ai lokacin imani ya riga ya wuce. In dai mutuwa ta zo an jawo rai, ai kuma ko kai imani ba zai amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin su ba zai amfani ba mutakar ba su yi shi ba sai da saka azabar. Allah ya ce kama ko ila bi ashiyaihim min qabl, irin yadda aka yi da makamantan su na da. Innahum kanu fi shakkin murib, lallai su da can sun kasance a cikin shakka, a cikin kuma wato rashin tabbas, suna ta zato ne abinda ake faɗa musu ba su yarda da shi ba. To wannan shine karshen wannan sura, suratu Saba. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce makkiya, tana da ayoyi 45 ko wani abu makamancin haka, kamar yadda nake faɗa muku ana samun sabani daga wannan kira'a zuwa wacce. Kuma ita ce jerin sura ta 35 a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Ko babban abin da suke so ta jaddada mana shine tauhidi, dayantakar Allah, kasancewar Allah shi ke kadaita wajen sarrafa duniya, kawo mata alkhairi ko kuma jarrabata da wahalhalun rayuwa, duk wannan aiki ne na Allah shi kadai. In an kyale dan adam da dabararsa ba zai kai gaci ba, dole sai Allah ya sa masa hannu cikin lamuransa. Da haka shi kuma sai ya bi umarnin Allah dan Allah ya taimaka ya tallafa masa. Mai Allah ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajniha arba'a يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. bayan bismillahir rahmanir rahim ubangiji alhamdulillah dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi kadai yake cancanta sa. Fatirus samawati wal ardi shine mahalicin sammai da kasa ba tare da ya ga samfuri ko misalin surun wani ba. Ja'ilul mala'ikati rusulan shine ya sanya mala'iku su zanto jakadu manzanni da yake turowa. Uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Su mala'ikan nan ulu ajnihatin ma'abuta su kafukai. Masna akwai waɗanda suke da biyu, wa thulatha akwai mala'ikun da suke da fuffuke uku, wa ruba akwai waɗanda suke da fuffuke. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na yin dadi cikin halittarsa abin da ya so, ma'ana ko wanda suke sama da haka. Kamar mala'ika Jibril manzon Allah ya ce na ganshi yana da fuffuke 600, kaga ya fi hudu kenan, ya fi wanda kenan. Shine ma'anar yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Su mala'iku jakadu ne na Allah. Akwai wanda za a turo wajen manzanni da wahayi kamar mala'ika Jibril. Akwai wanda aka turo don ya zanto taskar ruwan sama tana hannunsa kamar Mika'il. Akwai wanda zai busa ranar tashin kiyama kamar Israfil. Akwai wanda yake mai tsaron wuta, akwai mai tsaron aljanna, akwai masu aiki iri kaza, masu aiki irin kaza. Dukkan su dai jakadu ne da Allah da yake turo su don wani aiki. To sai Allah mai iko ne kan kuma daga nan fa. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ما يفتح الله للناس من رحمة da abin da Allah ya bude wa mutane na rahama, abin da ake nufi da rahama arziki alkhairi yalwar rayuwa, fala mumsika laha ba wanda ya sai hana wannan abin zuwa ga mutane. Wa ma yumsik da abin da Allah ya rike na rahama da ba zai kai ga mutane ba, fala mursila lahu min ba'di ba wanda zai kunce kullun da Allah ya na wannan arziki ya isar da shi ga mutane babu. وهو العزيز الحكيم في الله سيدي العزيز مبوي cikin al'amuransa al-hakim kuma wanda yake da hikima. Yanzu wannan ayar kadai ta fita ta tunatar da mutane waɗanda suke ganin cewa wai yanzu idan mun ce za mu yi shari'a kira ta mana takunkumi tattalin arzikin kasa, to waye mai arzikin a duniya gaba ɗaya? Inna Allah huwa razzaq dhul quwwatil matin. Yanzu dan Allah in yadda America take so ne, in a kan ranka ne, dan Allah Saudiya za ta samu fetur, Kuwait ta samu, Qatar ta samu, Algeria ta samu, Tunisia ta samu, Nigeria ta samu. Ai duk yadda wani yake son ka ya fi son kansa.
za su so inda mallakar abin a hannun su yake duk fetur din nan na Najeriya da gas din nan a ce a kasar su yake za su ji san haka ba sai sun nema a wajen mu ba sai sun turo kamfanonin mu ba sun zo sun yi kamfanonin su ba sun zo sun yi lobeyin din mu kan me yadda ba su hako a yi wata yarjejeniya su samu wani abu amma tun da abin a hannun Allah ki babu yadda suka iya Allah ya tsora laruran su akan hana abin nan shi yasa masu kishin musulunci na farko irin su sarki Faisal wanda har yanzu cikin zuriyar gidansa ba samu irinsa ba lokacin da Amerikawa suka zo za su matsa masa wai dan me Saudiya take aiki da Qur'ani da hadisi suna ganin lokaci yayin da za a canza al'amari sai yasa shugaban Amerika ya zo ziyara da yasa ya zo ziyara sai yasa aka shirya masa wani birni na musamman a bayan gari dajin Allah cikin Sahara aka je aka daddasa dabino aka yi can cikin bukkokin nan na Larabawa aka ajiye rakuma aka kanaji sojoji irin da masu yaki da kwali da baka da masu yaki da bindiga irin ta gargajiya din nan yace a can zai karbi shugaban Amerika kwana 4 za a yi ba lantarki ba ruwan famfo ba silfan ba a ci dabino a sha nonon rakumi aka kwana aka yi ni yace kaga wannan abin da kaga mun rayu haka yasa aka yi rawar daji irin ta sojojin da a jefa takobi a tafi a jefa maki a tafi a harba bindiga ta gargajiya yace wallahi in kuka matsa kuka ce ba za mu yi musulunci ba za mu kona fetur din mu gaba daya mu dawo mu rayu irin yadda kaga ina rayuwa yau anan mu mutu mu shiga aljanna mu da ku a ga waye ya tsara wallahi dole suka kyale ayi musulunci dole ba ta san fetur din ba arzikin hannun Allah ke kai ake bukata Najeriya makamashin tattalin arzikinta inda Allah ya ba ta shugabanni na gari masoya Allah masoya manzon Allah masu son adalci da yanzu in aka ce mamuna na daya duniya ba za ta mutu ba duk abinda Allah ya tara a waɗansu kasashe ya raba an haɗa shi a Najeriya kasar noma an bamu waɗansu noman kawai suke banda shi ba sa komai fetur an bamu gashi gas din mu ne yanzu da aka hako ba ma a maganar fetur yau me fetur din mu kuma tare cewa fetur din mu yan an kwatanta a duniya ya fi kowanne kyau da tsada ma kuma gashi aka tsara mana da gas ga kasar noma ga taron samari zunzurutu su ga sanan jari na bil adama mutum miliyan 100 zuwa sama yau me ake bukata a rayu amma babu shugabanci babu shari'a shi yasa ake cikin wahala an kyale ku da kasar noma a gani an kyale ku da fetur din an kyale ku da gas din an kyale ku da ayaba an kyale ku da plantain an kyale ku da koko an kyale ku da riba naija da riba bino a gani kasar mangula gaba ɗaya da arzikin da ke cikin ta da komai an kyale shi ya za ku kurayi in ba ku ba Allah ba ya ku taba jin dadin sa ba duk irin kasar da ake da ita ta noma ka duba kasar mambila ka duba dabba da ke can gurin ka duba ma'adanai da ke cikin waɗannan dutsen akwai waɗanda suka zo suka ce za su haƙo akwai ma'adanai a wurin amma su fetur za su haƙo su bayar amma dukkan abin da ya shafi wani ma'adani dutse bai daraja kyauta za su ɗauka za su haƙo fetur din kyauta aka ce ba a su haka fa Najeriya take amma da yake babu Allah bai ya mai ake cikin su wahala arziki da Allah ne shi ne ke bayarwa cewa Amerika za ta sa wani takunkumin tattalin arzikin kasa ba za ta karyewa ne yau Amerika da ita din fa da take ganin tana da arziki a duniya har yanzu a Amerika kuma ana kwana a daji ana kwana ta a titi kun san wannan ko ba ku san wannan ba har yanzu tana daga cikin kasashen da suka fi kowa masu zaman kashe wando marasa aikin yi Amerika tana cikin su haka ake cikin wahala yau akwai mawahalci a duniya irin ba Amerika Coca-Cola da zaka sha sai gwamnati ta sa maka haraji Coca-Cola da zaka sha fiti biskit sai da haraji talaka yana cikin kunci da matsatsi an yi masa titi an sa fitila a nuna a cikin yana ka gani amma tambaye shi duk ba Amerika 8 suna cikin baki akwai talacin da ya faɗa duk dokar ba ta labace ba ka ne dan rayuwar ta fita da su kullum mai kina kare yin sama mara kina kare talaucewa dan a yi amfani da kudin don cimma wata manufa a duniya a talautar da mutane a jahiltar da su a wawuntar da su kafar wasa labari sai wanda aka dama za ka ci to yau wannan amma shi ne alkibar waɗansu daga cikin yan boko mu suna ganin in sun American ce ko sun England ce sun waye a yi saitin kwakwalwarka daidai da America take so a yi saitin kwakwalwarka gwargwadon yadda turawan Faransa ko na Ingila suke so kuma ka ɗauka ta ci gaba baka da yanci shi ne kai wa kanka tunani amma lokacin da duk wani ne zai baka tunani
ba ka da naka na kanka wanda Allah ya tsara maka Qur'ani da hadisi sai wani ya ma tunani ya zama shirme kenan. ma yaftahi Allahu lin-nasi bir rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. abinda duk Allah ya rike kuma ba wanda ya sai bayar. haka Allah haka manzon Allah ce za ka alka fasalillah wa idza anta fasta'in billah. ka sani wa'lam law istama'at al-ummatu ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak wa in istama'u ala an yadurruk lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka rufi'at al-aqdam wa jaffat as-suhuf. haka manzo Allah ya ce inda duk duniya za su taru kan su kawo maka amfani ba su yi ta su kara ma komai ba sai abin da Allah ya rubuta da ma shi za ka samu. inda duk za su taru a kan su karya arzikinka su karya tafin kuma su tsara maka tafin kuma tana arzikin ka su kunyata ka ba su yi ta su kunyata ka ba sai da abin da Allah ya kaddaro zai same ka. to ni alƙalin da aka yi rubutu an ɗauke su da kan takardun kuma sun bushe. faruwar abin da yake fasar da take faruwa amma duk abin da Allah ya kaddara zai faru ya riga faru. to wai sai a rinka jin tsoron za a talauci za a shawara yammacin za a yi shari'a. to yanzu da ba a yin shari'a da yake yi wai ba an ce in an yi shari'a za a talauci za a sha wahala a faɗa mana wa yake jin daɗi yanzu. shi mai kuɗin da ya ba zai ji daɗin kuɗin ba dan yana jin tsoron kullum kada ke turo masa katangarsa kaga ya samu ma hankalin su bai kwanta ba. mai mulki ba zai ji daɗi ba yana jin tsoron kar a masa juyin mulki. to wanda ba da shi kuma shi ma ya za yi daɗi dole sai an ba Allah nan kwanciyar hankali take. mai Allah ya يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. يا أيها الناس يقوم متاني اذكروا نعمة الله عليكم كتنا نعمة من الله أكمكم نعمة الروان سما نعمة السرعي لكي فتوى نعمة إسكا لكي شاقا نعمة تيكو نعمة السرعي dare rana barci duk wannan ni'imomin wane ne. اذكروا نعمة الله عليكم كتنا نعمة من الله أكمكم هل من خالق غير الله shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba yarzuqukum wanda zai baku arziki min as-sama'i daga sama wal ardi ko daga kasa akwai shi. to dan me ba za ku tsoron kowa ba dan me kuma ba za ku tsoron Allah ba kenan. la ilaha illa babu abin bauta bisa ga tantance sai shi fa annasu fakun in dan me ake kautar da ku daga tafarkin Allah dan me ake wautar da ku sai ce wa in kadibuka faqad kuzibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وإن يكذبوك إن سنكريتا كتكين أبن دككي فتا مسو فقد كذبت رسل من قبل حقيقة سنكا تنك دا أنكريتا وتنسو من ذنبي سيكا يهقلي إلن يدسك يهقلي فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم وإلى الله ترجع الأمور يزوى دا الله أكي ميت دكا الأمر رغبا kai dai naka ka faɗa kai dai naka kai wa'azi in sun ɗauka amfanin ɗaukar su zayawa in ba su ɗauka ba kana da ladan ka faɗa su kuma an riga an yanke musu hanzari a gaban ubangiji. ya ayyuhan nasu ya ku mutane inna wa'dallahi haqqun lalle alƙawalin Allah fa gaske ne na cewa zai tafi kiyama ba fa labari ne na jita-jita ba wala da gurrannakum al-hayatud dunya kada rayuwar duniya ta ruɗe ku ta mantar da ku ubangiji wala ya gurrannakum billahi al-gharur kada mai rudi ya rude ku shine iblis shine shaytan da kuma a'awanu mataimakansa cikin mutane ko aljanna. inna ash-shaytana lakum aduwwun fastakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا
وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. إن الشيطان لله شيطان لكم عدو أبوكين عداوة نجري فاتخذوه عدوا كل كيش دجسك أمسين أبوكين عداوة. إنما يدعو حزبه سندي شيطان yana kiran yan kungiyarsa yan tawagarsa sune sauran kafirai suna taya shi akan abin da yake kai li yakunu min ashabis sa'ir domin su yi tarayya su kasance ma'abuta wuta. Allah ya tsare mu. Allazina kafaru lalle waɗanda suka kafirce ma ubangiji lahum azabun shadid suna da azaba wanda take mai radadi. Idan su sun kafirce ku kyale su bisa da kafircin su, wai idan kun ce za ku shari'a sai a ce to ya za a yi da arna. To shi kenan su ma su je can jihar su yi, mu a Barna za mu yi shari'a da Yobe da Kano da Sokoto da Kebbi, ba shi kenan ba a nan wurin kuma arna da su cewa a nan wurin su kuma su je can ko Enugu ko Bayelsa ko Ikiti ko ma ina ne je su yi arnanci wa ana su ba constitution ne ya ban dama ba, amma su sun san a cikin tsarin su babu shari'a ne, babu karkataccen addinin da suke kai yanzu bai tanadi yadda za a yi kasuwanci ko yadda za a yi aure ko yadda za a yi mu'amalar rayuwa ta siyasa da zamantakewar jama'a ba, saboda karkatacce ne. In sun bi koyarwa san tsayar da suke yadda annabi Isa ya zo da ita kuma to daidai suke da musulunci, za a dace da musulunci. Ba ka son su bi wancan, wannan kuma sabon da suka birkita ko bai tanadi wannan ba. Sai su ce to ba ta son shari'a, sai mu ce ba ku isa ba in dai a Borno ne, ku koma can bayanansa ku je ku yi arnanci ku je can garin ku ne, kuma constitution din a ciki din akwai sakin layin da ya ba ku dama ku yi arnanci, ku je ku kafa doka a can, ba kuna da yan majalisa musu kafa mu, amma ku kyale mu yi abin. Wai sai wani ta wai da an yi wai za a bata musu yau ran sai bata mana dan kai bata ne mai so kike kai zan yi dadi. Allah ta wal yajidu fikum gilza su samu kuncin yau kai so kike in fa so kake su ji dadi sai fa ka daina addini. Wa dole takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a, so take ka bijire yadda suka bijire kai da su ka zama daya. Amma abin ta kai ce abin bakin ciki, wai sai mu ce muna son hankali sai kwanta, su ko ba su kwantar mana da namu ba. Kamar abin da na faɗa yau a wajen lakka, wai da komai da siyasa da tattalin arzikin duk mun sallama mun sakin musu, wai sai abin da suka tsara shi za a yi. Yanzu kaga manya-manyan motoci na kasashen gabas nan na kasashen arna za su taso daga garin su ɗauko fasinja, idan suka zo nan Borno sun fi karfin shiga tashar mota su ajiye fasinja su. Ballantana Maiduguri Metropolitan su samu kuɗi shiga sun fi karfin su je tasha, sai dai su je wuraren su ajiye fasinjan su. Duk abin da suka ɗauko a cikin motocin su ba wani ma'aikacin tsaro da ke dubawa, sun zo da makami, sun zo da kwaya, sun zo da kayan ta'addanci, a nan za su ajiye. Kuma su sake ɗaukan fasinja a wurin su tafi, ba a komai ba abin da suke generating ga Borno ko jihar Borno gaba ɗaya ko kuma Metropolitan na local government da Borno na Maiduguri. Shi kenan, amma mu yanzu idan Borno Express ta ce za ka je Lagos ko ba za a bata fasinja ba, za ta je ba za a bata fasinja ba, in ta ce za ta je Port Harcourt ba za a bata fasinja ba, in ta dauka daga nan gurin ta kai sai su dawo James, to dan girman Allah mu wawaye ne su zo garin mu kuma su dauka. Daga yau idan chairman na local government yake sun je da shigowa sai ne a ce gaba ɗaya sun je da shigowa Borno, waye zai karya tsakanin mu da su? Wallahi su za su ji ina ba sun zanna su ce ba za su shigo Borno ba, in kuma za su shigo Borno dole su shiga tasha, in za su shiga tasha kuma dole kungiyar union ta direbobi su rinka lura da me aka sauke, an sauke kwaya, an sauke bindiga, an sauke makami ko ba a sauke ba, dole a yi wannan ko su daina zuwa. Illa iyaka a yi zage-zage a zo a zauna tebur, a daki tebur kai maka daki tebur daga baya sai a fahimci juna, har ne da ki tebur ya zuka taba kai kuma ka sha shayi. Daga baya sai a fahimci juna, amma sai na fata lokacin. Wallahi haƙƙi ne akan shugabannin mu, dole ne shugabannin mu su gyara kan wannan. Ta yaya za mu zama kaskantattu? Ta yaya za mu zama bayan waɗansu haka kawai su mai da mu dole yake da umai? Wai mu yi shari'a wai muna jin kunyar su, kuma ta sayar da abin da suka dama a garin mu ba za mu iya zuwa garin su ba, mu ba su rumfunan kasuwa a garin mu ba za mu iya zuwa ba mu a garin su ba. A nuna mun wani dan arewa guda ɗaya da yake da rumfa a kasuwa ta Aba, babu
shi ko guda daya. Duk inda kaga dan arewa ya je can gurin, duk inda kaga musulmi ya je can, bai wuce ya yankan farce ba, ya wanke hula, ya yi tsire, ya yi balangu. A wurin da yake titi ne in rana ta zo dole ka tafi shi, in damana ta zo dole ba zai iya zama ba. Amma a ba su wani permanent wuri ba za a ba shi ba, mu kuma su zo mu ba su wani irin tunani muke da shi, kuma za mu yi shari'a ko muna neman wani sai sun yarda, kar Allah ta yarda. Allazina kafaru lahum azabun shadid, lalle wadanda suka kafirce wa Allah suna da azaba mai radadi. Wallazina amanu wa amilus salihat, wadanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. To irin wannan suna da gafara ta musamman, irin wannan suna da lada wanda yake mai girman gaske. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma yau ku yi hakuri, ba tambaya ko daya, yadda wannan abin yayi dimi haka za a tashi cikin dimin. Kar wata tambaya ta zo ta sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته